To amma dai abin da nake faɗa maka in zaka tara zaura wannan guda uku to ka tabbata ta hudun nan budurwa ce. Ka alaji dama an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Na ji daɗi baby na da haka nake son ka. Baby I love you. Wayo Allah I love you too. Thank you very much. Baby. Thank you very much. Kamun reba dakata alaji. Ya dakata. Ya me nake nace ba. Ya za ka zo ka aje min wannan karuwar gidan ta rika min iskanci a ciki. Wai ya zaki rika cewa mata ta karuwa ne me? Karuwar gida. Kawai na karyo tsantsan soyayya ta kawai sai na sai ga na kofar gidan na ce gara in zo in ganki kuma idan na taso daga kasuwa kafin na je gidan ma fa sai na zo na ganki in san samu nema bayan sallar isha in kuma dawowa an ganki in dai ba za ki gaji da ni ba. Gaskiya ba zan gaji da kai ba. Na ce miki shedan ya zo guri ta ran mu ne Qur'ani jira yake sai mun fita. Shi isa ne yake aure a sarakin ki sai dai ki tsugunna wancan gida ki ta. Ayo mazan nan da ba gogo balle ka kwankwasa ka ji mai kwari.